dagance wasu kumawa da lissan tsaurar sa isu tambe yayi bisa da wani rahoto na bincike da ke gudana a ofishin ministan sa. Wannan bincike minista yana yi shi ne ƙarƙashin umarnin shugaban ƙasa da niyya bincikowa za a samu ɗaya gyaran fuska dangance da hanyoyin ake kashe kuɗi waɗanda gwamnati ya sa a ofishin ministan tsaro don saboda kyautata makoman tsaronmu. A lokacin da muke magana a yanzu, rahoton nan na wannan bincike bai zama na dindindin ba, zai zama na dindindin a lokacin da an gaba ba waɗanda ake zargi da wasu kurakurai da makawa hujjoji bisa abin da ake zargi a kansu. A lokacin nan ne rahoton nan zai zama na dindindin, kuma sai bayan haka nan ne magana take wucewa gaba bisa tsarin doka ta amince shi. Waɗannan umuwa da minista Yusuf Tambi ya yi, ya yi su ne a lokacin da shi ga wata kira da wasu abokan sun ka ziyarce shi. Umuwan nan an ɗauke su kuma an wallafa su ba tare da sanin shi ba, kuma ba tare da son shi ba, amma wannan kuma ya isa da wasu mutane da kuma ka sani su hito su yanke mun hukunci, hukuncin cewa partinmu da gwamnatinmu muna amfani da rashawa, muna amfani da rashawa muna waƙere da dukiyar ƙasa a lokacin da jami'an tsaro masu gwagwarmaya da 'yan ta'adda suke rasa rayukansu. Waɗannan mutane kun san su sababbi ne, ba yau suka fara ba kuma ba yau za su daina ba. Misali kuna tare da su a lokacin abin da suke ce ma a karshe, kuna tare da su kuma a lokacin da ake kawo doka ta fasalin kuɗi na ƙasa na shekara na 2018 a lokacin da sun ka zarge mu da yin yunkurin sawa haraji a kan dukiyar mara. To a dangancin haka ne kwamitin zattawa na ƙasa yake jajjirawa shugaban ƙasa Alhaji Isu Muhammadu dangance da wannan niyya da ya ɗauka ta yin bincike a ofisar ministan tsaro. Kuma wannan bincike mun sani ba shi ne na farko ba, kuma insha Allah ba shi ne na ƙarshe ba. Suna jinjina mishi kwamiti, muna jinjina mishi da ya ɗauki niyya ganin wannan bincike za a yi shi cikin hanya da doka ta bada. Kwamiti yana kiran shi da a samu bincike na a yi shi a kowane ofishi na ƙasa gaba ɗaya. Sa'an nan kwamiti zattawa na ƙasa yana kiran gwamnati shi gaggauta kawo wa gyaran fuska wajen hanyoyin ba da kwangila a musamman ma a ofishin minista tsaro na ƙasa. Kwamitin zattawa na ƙasa yana kawo goyon bayan sa da abokinmu Yusuf Tambi, yana kiran shi da shi kula da lura da duk umarnin shugaban ƙasa zai bashi dangance da wannan bincike da ke gudana a ofishinsa. Waɗannan da ke ganin lokaci ya yi wannan zaso da na ita partinmu a fagen siyasa, muna so mu ce musu Allah ya ba su hankuri kuma su zo su shirya. Sun jira lokaci musamman sun jira rana 27 watan Disamba na shekara 2020 a lokacin da talakawa za su zata da hukunci na rabon gado tsakanin su. Partinmu na bayyana tarayya yana alfahari da murna da abin da ya yi a cikin jagorancin ƙasa, musamman a fanni
tafkin kogin caji na ta'adanci a wajen tafkin kogin caji sa'annan kuma arocin mali amma duk da haka nan alhamdulillah kasanmu tana zaune lafiya wannan ya samu ne dangance da sanin shi Alhaji Isu Muhammadu Tun Azal ya yi imani da karantawa a duk shi alfahari da shi da ya da komi illa kwanciyar hankali. To idan ana so a gajen aikin na Alhaji Isu ya yi a wajen tsaro muna iya ba da misali da cewa a lokacin na ya hau kujerar mulki a shekara 2011 yawan ja'amomin tsaro sun lunka. Misali sojoji waɗanda ke da 10,803 yau suna 24,457. Jami'o'i waɗanda muka samu a 5,320 yau sun kai 7,384 ga da mun iske a 6,989 yau sun kai 10,603 a lokacin da 'yan sanda sun kai 10,621 suna can baya 4,472. A cikin wannan lokaci albashin jami'an tsaro da abin da ke tada da shi an ƙara shi. A cikin wannan lokaci sun samu kayan aiki masu yawa kuma na gari. A cikin wannan lokaci ɗaruruwan motoci ne ke zirga-zirga cikin ƙasar nan don tabbatar kwanciyar hankali a ko'ina cikin ƙasar mu. A cikin wannan lokaci mun samu jirage da jiragen sauka a gurin yaƙi. A cikin wannan lokaci mun samu ɗaruruwan motoci wurin da ake cima bayanai abin da ba ta kai ba a cikin ƙasar nan a baya. Lalle mun samu rasuwa jami'an tsaro masu musamman a inatar da shagulu. Amma binciken da aka yi a fuskar jandarmeri da kuma jagoran rundumomin soja duka binciken nan sun nuna rashe-rashen da muka samu bai da alaƙa ko kaɗan da rashin kayan aiki. Gaskiya abin shi ne barkokin soji na sawa ido da lura wanda ake ce ma a Faransanci force militaire de reconnaissance wannan fasaha ita ce ba ta dace ba da yanayin ta'addanci na yau. Yanzu da muka sake fasaha mun ka tauda waɗannan barkokin soji na sa'ido da lura yau jami'an tsaron mu suna samun nasara babba bisa ɗan ta'adda. Da haka kwamitin tsarar arwa na ƙasa na ƙiyar da tarayya yana ƙara jinjina ma jami'an tsaro bisa da ƙoƙarin da suke yi dare da rana don sauratar da kwantata hankali a cikin ƙasar Nijar. To duka wannan jan ƙoƙari da an kai a fannin tsaro bai hana ba. A yi kuma babban ƙoƙari a fanni daban-daban. Fannin ne ya kula da zancen ilimi, da zancen tattalin lafiya, da zancen hanyoyi, da kuma kafa birane na zamani. Duka wannan mun yi shi ne cikin cewa duk da ɗan nan ke da gare mu a yau ba su wuce kuɗaɗen da ke da akwai ba jiya. Don haka waɗanda ke gani suna iya muna shaida ta cewa mu muna aiki da rashawa muna kuma ba ƙarin dukiyar ƙasa a cikin ta yin siyasa ta yin mulki muna son mu ce musu waɗannan ke wannan aiki su ne waɗannan ke shiga su fita don ganin da za su yi su ɗaure a kujerar mulki. Ku sai ga shi shugaban ƙasa Alhaji Isu Muhammadu
kuma me mutunci tun shekara biyu baya kafin lokacin zaɓe su zo ya kere fatikin shi da shiga bauta fitowa zakar shi wanda ke kahiya wajen yakin zaɓe musamman a fuskar shugabancin ƙasa kuma shi wannan zaɓe za a yi shi karo na farko kenan bisa da karɓan tsarkake wanda ake cewa ke shirin mai tsarki da fasanci wannan wanda zai ba da dama a yi zaɓe mai tsarki wanda kun ba a gama gare shi. Kwamitin zakarwa na ƙasa yana ƙara jinjina ma jami'an tsaro bisa irin ƙoƙarin da suke kawowa don saboda kare al'ummar Nijar gaba ɗaya cikin wannan yaƙi na ta'addanci da an ga shi da suke mushi. Allah shi ƙara